To, har yanzu da kin yi ki buɗe baki, ki gaya min ko nawa zan baki. Kin tabbata? Malam waye baka izini, waye baka dama ka zo wurin matata? Wannan kuma waye? Tsohon mijina ne. Kul, kada ki kuskura, kada ki ƙara kirana da tsohon mijinki. Har gaban abada ni mijinki ne. Ya abin yake ne? Na ɗauka kin ce min saki uku ya miki. Gashi na a gaban ka tambaye shi. Ai ba saki uku ba, ko saki dubu na mata. Ko saki dubu na mata babu wanda ya isa kowaye shi ya sake zuwa gurinta. Ko da ita kaɗai ta rage a duniya. Fa'iza, ashe baki da tausayi, ba kya tausayi na? Ashe dama akwai wanda yake zuwa gurinki, so kike in haukace? Yanzu duban da kika yi kwalliya kika yi kyau, wani ne kuma yake kallon ki a banza a wofi ba ni ba? Kaga bawan Allah, bai kamata mu yi haka da kai ba. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Ita fa baiwa Allah nan ka riga ka sake ta saki uku, babu kuma wani hurumi da zai iya dawo da ku yi aure, saboda ka kamata ka bar ta huta. Magana tausayi kuma gaskiya ni na tausaya ma, dan ya kamata ka ga likita. Ai na fi karfin likita sai dai boka. Na rantse da Allah, kaji wallahi kenan, wallahi na rantse so uku, wallahi babu mahalukin da ya isa auri wannan yarinya in dai a raye, sai dai idan na mutu to shikenan ba da ke Fa'iza, ke wuce ki shiga gida, don har gobe ni mijinki ne, har gobe ni a kallon matata nake miki, wuce ki shiga gida na ce. Sai an faɗa maka, ni ba matar ka bace a yanzu. Ka ɗauki kaddara kamar yadda na ɗauki kaddara, ka mance da lamarin na kuma mance da lamarin ka. Ka fahimce ni? Shikenan sun koya miki rashin kunya. Ni kike gaya ma irin waɗannan maganganun? Ni kike gaya ma wannan maganganun? Ki wuce ki shiga gida. Gaskiya ka ɗauko rigima. Mu ƙara haraka ni mu je sai ki wuce ki shiga gida ce ba kya ji? Mu je ko? Kaiza. Ke a kaga tsaya. Kar mi haka da kai. Ina zuwa. Kar mi haka da kai. Ba abin da kika faɗa kenan. A kina ji? Kar abin ya zama hayaniya je ki. Ni zan iya da shi. Ki bari barin je same shi ne. Wato ba shakka ba abin da ya kamata in wa yaron nan Habibu sai in kai shi kotu. Domin kai yaron nan gaban alkali mu tsaya da shi to za a ja masa kunne. Duk irin abubuwan da yake yi rashin hankali za a dawo da shi hankalinsa. Alkali ya mana tsakani da shi, ya mana tsakani da gidan nan, to za mu samu zaman lafiya. Abba ni fa idan mutumin nan ya ƙara zuwa gidan nan zan yabo abokanai na mu da gargaje shi fa. Kan ne abu a ce ban kyauta ba fa. Babu ruwanka, kar ka sake ka ɗauki mataki a hannunka. Saboda muna da hukuma, duk abin da ya kamata a yi sai a san shawarar da za a yi akan wannan al'amari. Dan ni kaina abin ya fara isata. To ya na matakin kenan. Kotun nan ne ita zamu bika shi, shine kawai zaman lafiyar mu. Abba kotu kuma? Ni dai gaskiya ba na son haka. Ka ji ta kuma zai ka ce ta san me ake cewa kotu. To wannan magana ta yanzu ta dan jawo hankali na. Ba zan mika shi kotu ba. Saboda in muka kai shi kotu to za mu bawa 'yan baya abin faɗa. Za a zo a dinga surutu a ce mun taba tsayuwa da sirikin ma gaban alƙali idan a yi mana iyaka. Su ma kuma za a yi musu gori a rika cewa dan wanda ya aure yar uwarsa an yi kaza an yi kaza. Ba za mu kai shi kotu ba. Amma dai akwai abin da ya kamata ya, amma mu bar magana kotu. A bar magana kotu. Lokacin da kai saki na farko, kawun ka ya zaunar da ka yi maka faɗa. Ka je ka sake yin saki na biyu. Bakin cikin ka ƙi ɗaukar maganarsa ya sanya ko magana bai yi maka ba. Da yake kai ba ka da hankali shine ka je ka cike saki na uku. Kuma dan rashin hankali yarinya tana kwance akan gadon asibiti wai ka je ka ce mata wai ka sake ta. Umma na ji hawan jini fa zai iya kama ni tabbas. Saboda ka sake ta? A'a. Saboda ina ji ina gani wani zai aure Fa'iza. Au. Ka fi son ta zauna har abada ba za ta yi aure ba kenan? Ma duk ranar da Fa'iza ta auri wani to tabbas na san mutuwa ta zo kawai. Mutuwa zan yi gaskiya. Kai ko kunyar wannan magana ma baka ji?
bayan ka san ko ba jima ko ba daɗe dole ne za ta auri wani? Har kana faɗa min cewa wai za ka mutu saboda ka rabu da wata? Wawa kawai mara hankali. Tashi ka bace min da gani. Kai ko kunya ba ka ji ma. Kake wannan maganar. Wato Amina, abin da ke so in gaya miki ba sai an yi wata gayya da yawa abinda ba auren fara bane